Barka da zuwa Hausa Magic TV. Kar ka manta mai sauraro ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa domin ta hanya haka ne kawai za ka kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Barka da zuwa Hausa Magic TV. Kar ka manta ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa domin ta hanya haka ne kawai za ka samu ƙwarin gwiwar ka maka shirye-shirye. Boko Haram ta ɗauki alhakin kakkaɓo jirgin sojin Najeriya da kwanaki biyu da ya gabata ya ɓace. Ƙungiyar Boko Haram ta ce ita ce ta kakkaɓo jirgin yaƙin Najeriya wanda aka bayyana ɓacewarsa a kwanaki biyu da suka gabata. Mai magana da yawun rundunar sojin saman Najeriya Edward Getki ya gabatarwa da sunayen matuƙa jirgin guda biyu waɗanda aka ce sun ɓata tare da jirgi yayin da Boko Haram ta fitar da sanarwar da ke cewa ita ce ta kakkaɓo jirgin. Wasu kafofin yada labaran Najeriya sun ce ƙungiyar ta gabatar da hotunan bidiyon da ke nuna jirgin na ci da wuta tare da gabatar da wani da aka bayyana a matsayin matuƙin jirgin. Ɓacewar jirgin ya haifar da cece-kuce a ciki da wajen Najeriya sakamakon matsalolin tsaro da suka addabi ƙasar, kuma ana zargin rashin kayan aiki. Kar ka manta mai sauraro ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa domin ta hanyar haka ne kawai za ka kasance da sabbin shirye-shiryen mu da mun ɗora.